kamar yadda kuke gani sallah dai ta matso, so ga wani application da na san zai yi wa kowa amfani a cikin mu, ba ni kaɗai ba, kowa da kowa, kuma na san za a ji daɗin amfanin wannan application ne da yake gyara hoto ya mai da ka kamar a studio aka je aka hoto. So wannan application din yana da matukar amfani, musamman ma yana sallah ta matso, ya kamata a ce ka mallake mun mallake kowa a tsira. So wannan wani application ne kamar yadda kuke gani, wanda suke son application ne a kallo a TikTok su duba wajen comment za ku ga ya samu link da wannan app wanda direct za ku je ku duba da application. So haka masu YouTube kuma ku duba wajen description ko kuma wajen comment kuma za mu ajiye muku wannan link na application. So abinda dai muke bukata shi please mana like mana comment sannan ku share domin kowa ya amfana. To kuma yadda kuke gani za ka dawo za ka shiga bayan ka yi download na application wannan shi ne application yawwa kamar yadda kuke gani wannan ita ce iska ta application kamar haka. Abu na farko da za ka yi ga nan waje da aka sa AI enhance za ka taba kamar haka ba shi ala. To bayan ka taba kamar haka zai baka dama ga gallery na hotunan da kake so kai kamar yadda kuke gani ni hoto na cikin download na taba download ga wani hoto nan kamar yadda kuke so bayan na yi taba shi sun jira shi gama kamar haka. So yanzu ya gama sace, so result ne shi ne kalla da kyau. Yanzu wannan so ai edit ne sannan kuma wannan after editing. So kun ga wannan application din zai yi wa kowa amfani sosai kamar yadda kuke gani. Kun gan shi before and after, wannan application din zai yi wa kowa amfani. So akwai wani problem guda ɗaya, bayan ka gama editing ɗinka kana so ka kare idan kana so ka kare shi in ka taba so ba zai yi ba saboda application din na kuɗi za su yi dole sai ka $2,900. So abinda za ka yi na farko zan ba ku wani likin yadda za ka je ka yi editing ko guda 1000 za ka yi a rana.